A'a ɗan Fulani ina za ka haka na ranka da jikka kana ta sauri. Wallahi banki zani. Me za ka yi kuma a can bankin? Kuɗi ne zan kai banki ajiya saboda ka san ai ban daɗe da siyar da shanu na ba shi yasa. Sauri nike. To shikenan Allah ya kiyaye. Hello. Ya kake mai gida? Lafiya lau nike, wani ɗan Fulani ne ya taho da kuɗi zai tafi banki, so nike ku tare shi ku anshe kuɗin nan. To mai gida an gama. Inna lillahi. Kai, ina za ka ne? Tambayar ka nake ina za ka? Menene cikin wannan jakar? Wallahi kawai ba komi cikinta. Ƙarya kake ka gaya min ko menene cikinta ko kuma in harbe ka. Ba komi ciki. Amma dai lallai ku Fulanin nan akwai abin dariya, yanzu nan naira 200 za ka kai banki kuma ka sa muka yi ta wannan abin, to ai kau. Ɗan Fulani ka ga dai kuɗin nan shanunka ka saida don ka ja jari ko? To zan baka shawara ka samu ka kai kuɗin nan banki, amma in za ka je bankin ka samu 200 ka saka cikin jikka, sannan sauran kuɗin ka sa cikin hula, sannan ka tafi bankin. Duk yadda za a yi kar ka bari wani ya san da kwai kuɗi a cikin hularka, ka ji ko? Ai ni ma da na san haka ne da ban damuwa, abin da yasa kuka na damu sosai, ai da ban ma damuwa ko kaɗan, abin da yasa kuka na damu sosai, na sa kuɗin da ke cikin hulata za ku ɗauka.